Amincin Allah ya tabbata a gare ki a daidai wannan lokaci da fatan kin yi cikin koshin lafiya. Na turo miki wannan saƙo ne ba don na tashi hankalinki ko kuma na tuna miki abin da yake bata miki rai ba. Na turo miki wannan saƙo ne don in tunatar da ke cewa a kowane bugun numfashi soyayya da kuma ƙaunarki yana karuwa a cikin zuciyana. Nisan da yake tsakanin zuciya da zuciya baya hana zuciya kallon abin da yake so. Shi abin da kake so a zuciya yake, zuciya kuma tana aika saƙo na musamman ga zuciyar da take so ko kuma take ƙauna. Ƙauna abu ne na musamman wanda yake da bambanci da so. So abin da kake so ne, ƙauna kuma abin da kake muradi ne. A kowane lokaci muradin ki nake. Kar ki ɗauka nisan tafiya za ta hana ƙafafuwa na zuwa gare ki. A'a, nisan tafiya tana hana ni kallon fuskan ki ne domin ƙara gaya miki cewa kina da kyau. Ke kyakkyawa ce. Ki ƙara sani, Ubangiji ya ni'imta ki da kyan ne domin ki amfani da shi wurin faranta zukatan wanda ba su da shi. Ki yi amfani da murmushinki domin saƙo ne ga al'umma. Na yi amfani da murmushinki ne domin fuskanki yana kyau da kuma sheƙi idan kika yi murmushi ga al'umma. Ina matuƙar ƙaunarki a kowane lokaci, sannan ƙafafu suna muradin takawa su ga wannan nisan tafiyan domin zuciya ta samu jarumta wurin kai ƙafafu da kuma idanuwa su kalli fuskan. Saboda haka ina ƙaunarki, ki huta lafiya. Ina ganin idan zai dinga tura mata irin wannan saƙon ya tafi kenan. Na'am. Kuma ita kanta za ta san cewa nisan tafiya ko kuma nisan kafa ba zai hana shi zuwa gare ta ba. Kuma ba zai hana rayuwa ci gaba da jibantuwa da abu mai muhimmanci a zuciyar shi ba, saboda ɗaukanta da muhimmanci da daraja ta shi yasa har kaga ya tura mata da irin wannan saƙon. Sannan kuma zan janyo hankalin su kada ka ga nisa a tsakanin kai da wacce kake so yana da nisa sosai ka ce za ka ci amanarta. In ka ci amana Allah ba zai barka ba. Na'am. Duk abin da aka sa gaskiya da amana a ciki kuma yana karko. Baya kuma faɗuwa a banza. Saboda haka ina kira ga samari da 'yan mata da a kula. Duka a nan zamu nannaɗe tabarman shirin inda zamu kawo muku wani sabon shirin a nan gaba idan Allah mai kowa mai kowa ya kai mu. Kuma kada ku manta ni naku Usaini Abdulkadir dan Hajiya da kuma abokiyar aikin nawa Khadija Muhammad Zayyanu wacce aka sani da Mommy Police. Muke cewa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daga zuciya daga zuciya daga zuciya abin yake daga zuciya saƙon har ga idaniya. Dan jarida yau so ya darsu a zuciya.